Madaki. Ai tunda na gaban ganka area ba nace to bari in zo nan. Ni ban taba ganin ɗanka ta isa sama da kai. Kullum ya ka sha taban malam. Na gode. Gaskiya wannan abun koyon shaye-shaye ne da tanɗe-tanɗe da zuke-zuke. Kai har yanzu ba da ka waye ba. Yasa nake so na wayar da kai. Kai ka san amfanin da wannan abun da yake yi kuwa? Yana maganin ulcer, yana maganin typhoid, yana maganin malaria, yana maganin HIV, yana maganin AIDS, yana maganin tsaya malam. HIV ita ce S. Okay, aje duka yana magani. Yana maganin amosarin kai, yana maganin talauci, yana maganin annoba, yana maganin tension, yana maganin idan budurwanka ta saka kaga wait. Ai ni tun da ka faɗo abokin gaba alkur'ani na shaka. Da ban na sa talauci ba? Ai shi ya rike su dan Yarabawa da Kamal gaba daya har yau kuke. Wallahi ba ko ta riga shi bane. Ina abun? Baka? Kuma mun dan yi kwalance wannan. Daman na san baka waye ba, kai ma kana fara sha da ka waye. Wallahi. Ai ko dole in zuka. Kai. Hanya ba da yaji aka daka ba. Allah. Ina. Gaskiya haka ma yayi mu. Ya ma. Yayi haka. Na ga dan iba ne kadan. Kadan? A hakan kai. Da Allah fa. Wallahi. Ban naka. Yanzu shaka shi zan yi kenan. Yanda shaka shi yanda na yi haka. Ka gunza shi. Kaca. Na gode. Dan ba kaca. An gama. Sha? Kar ka zuga mun abin da zan je in kasa tsayawa. Kana shan wannan abun kai da talauci. Bye bye. Bye bye. Har abada. Ai dole ne. Confirm in ji turawa. Yes, no problem. Ai. Buga kan. Anya kana sha kuwa. Ya ka ji normal. Ina roba abin nan. Ka ƙari samu. Kawo roban nan kawo ya ishan haka. Bai da ita. Madaki? Madaki? Na'am. Wayo! A nake faɗa ba. A lokacin muna jami'a idan malami kaga ya rubuta zurr a allo ni ma sai na bi na rubuta zurr. Nake faɗa ma kai ajin mu 154 ne amma ni nake yin na 185. A cikin class din duk abokanai na fi su a zaka da kokari. Nake faɗa ma idan budurwanka taba kai tabbas yau ne na san ina cin kuɗi na. Anya ma wannan ya zo nan kuwa anya kai Shege gaban aboki ya iya sayar mana da mungala mai kyau. Ayyo Allah da. Kai jama'a. Wato wannan duwatsu ne masu kyau. Sai dai kuma maganan gaskiya bai kamata su ba su a nan ba. Can ya kamata saboda yaran nan ga kuma hanyar da mutane suke wucewa. Wayo. Kai. Malam lafiya? Kai. Mutane akan gadon matar taka ma ba za su ba ka sarara. Me yake damun ka? Uwaka ne. Ina ga wannan mahaukaci ne, ban na ci gaba da damuwa na. Zagi yayi kaɗan.
bari in haɗa ka da katuwar marmara. Ci ubanka.